Mero? Mero, kina ina ne? Na'am, bismillah. Sanin da fito. To ni na fito zan tafi masaka. To, Kin ga wannan ko zaki ga wani abin da zaki saya? to me zan yi da ita? Komai nan abinci muna da shi. Komai muna da shi. Me zan siya da ita? Kin cika gaddama tsiya tunda nace ki karba mana. To ni zan tafi. To, bari in gyara. Kuma yanzu muka tafi wajen aiki ma ai ku cire shi zamu. Ba aiki. Wani ma ka gaban hannun ayo. Kin kasa ya shiga? Ai na. To zan tafi. To, adala au. Ina son maka mutum magana. Da me fa? Magana yarinyar nan ce zan baka. To. Kai riƙa jansa. Haka. Dan abin ma zancen nan dai kawai dai a bar shi ba. A huta. Da Mero dan baki a gudu ne duk fa abin da ya kamata in faɗa na faɗa. Ita ta bawa ita take daɗa har zuƙa shi yake tada magana ke ma kawai ce ki bata magana. Duk abin da zan yi nayi. Ina so in kwantar mata da masa da hankali ya manta da wannan abu amma fa kin san shi rai dangin goro. Dangin goro ne. Gaskiya. To shine. Ito amma dai to Yawwa ki iya kokarin ki ni zan yi nawa. To da lafiya. Ya aka yi? Sun yi amma kafin zan tafi gida yau. Wa, ni ban gaya mashi ba. Kin gaji can gayi can hanya yake kin gaji. Kin ban san ki gaya mashi. Ni ba za ki sa ni in je in gaya mashi ba. Kaɗan yake jira da ni ya gaya min ba daɗi je. To ni shi ne tun da na faɗa miki na ce ki gaya mai zai zan tafi shi ne ba ki gaya mishi da to wani ne ya gaya mishi da gaya mishi ba kan magana. Na gaya mishi. Ya. Ni gida zan tafi yau. To ai mahaifinki ya ce zai zo kasuwa. Me yasa ba za ki dakata ba in ya zo ku tafi tare? Ni ba zan jira shi ba ni tafiya gida zan yi. To me yasa ke baki faɗa mun tuntun ne ba? To ba na gaya maka ka ta gaya maka ba ta ce wai ita ba za ta gaya maka ba saboda ka gaya mata bakan magana ni gida zan tafi kawai. Ba shi kai kuɗin mutum. Ina kallon ki kina hararata. So kike ki kulla min jaraba gurin malam wallahi tallahi. Iris yake jira ya dinga gaya min ba daɗi. Ya aikin dai?
Me ke faruwa ne? Kwana biyu na ga ba dan walwala a fuskarka. Ba komai. Malam Bukar, na fa san ka kamar yadda na san kaina. Me yake faruwa? A gaskiya Malam Ɗahiru, tafiyan Fatima tamkar nake ji kaman ta tafi da wani ruhi na ne a jikina. Rashinta ciwo ne da ba zan warke ba har sai na koma ga mahalicina. Na san da haka, amma bari in tambaye ka. Da ba ku haɗu da ita ba ka rayu ba? Na daɗe ina rayuwa cikin kuci da bacin rai. Sai ga Fatima ta zo, na manta da baƙin ciki da kunci da Tafawa take saka ni. Na san da haka, amma ina so ka sani Fatima ta riga ta tafi, ba za ta dawo ba. Kuma abin da ya samu bawa kullum abin da ya kamata ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka ne dai, akwai Allah, amma Tabawa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhamdulillah.